ce labari wani baya gane haka, wani in yar wani zai santa duniya akwai shakka. Ni na fi gane in ce Allah bani zuwa ne shirka. Rabbana kai kake muni bawa na san ba zai iya ba. Babba ne kai yaro je ka kama sa'o'i naka. Rayuwar duniya tilas ka fi kai wani kuma ya fi ka. Ka gane duk tunani na ka malam ka daina yin shakka. Rabbana shi yake komai yaro ba za ya iya ba. Ga magani a gonar yaro rashin sani ya hana ɗauka. In baka sani ba kai yaro tambayi manya naka. Dan ka sani a rayuwar duniya wani tabbas ba ya fi ka. Rabbi shi yake yin haka ɗan adam ba za ya iya ba. Shi yana gun Allah to Allahu ya bamu, Allahu ya dube mu da nun ya share kukanmu. Baiwa ake ta kadama kuma to Allahu Rabbu ya bamu. Baiwa ilahu ne ke yi to ba dan adam ne ke ba. Ga magani a gonar yaro a gurinsa zai wuya ko ya ɗebo yaron ya ma za a yi sauri ba. Wahala yake da shi bai san me za ya ba in kundi ba. Komai na duniya sai an koya sannan a samu riba. Hassada gadar kwantaki a gurin mu ta zamo riba. Ni abba zago mai kare yanzu ku ganni in kun duba. Rayuwa tana ta haske komai na taɓa sai ya zama riba. Allahu ne ya